mutum ya rinka zaluntar matarsa a wajen kwanciya. Ni bacci nake ji, ni karki dame ni ba na son iskanci. Me magana ya iskanci? Wata mata bayar Allah ta je wa'azi islamiyya, malami ya yi karatu, mata muna kazanta, mata ba kwa gyara jiki, mata ba kwa kyautatawa, mata ba kwa kitso, mata ba kwa sa turare, mata ba kwa sa jambaki, mata ba kwa sa fada, mata ba kwa sa ƙananan kayan gida. Ta ji wa'azi ta tsumo, ta je ta haɗa komai daidai, ta yi kwalliya, ta yi wanka, ta yi ado, ta yi kaza, ta yi kaza. Ta zo wurin mijin sai ce ke ni ba ɗan iska ba ne. Ga wannan awon igiya ne wannan. Wata ta zo tana bin mijin